し。やるぞ。あっちろ。スカイレコード。I've been a cheerina, she didn't wanna put it up. So yeah, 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 abin da ya faru ina da laifi ni na sani masoyiyata bayan ta gama secondary yana so ta ci gaba da karatun university ni na ce na yarda zan dau nauyin ta ta kare bayan ta kare ni dai ta sa daura mana aure ta ce ta yarda na ce na yarda iyayen za su sa gaure bayan ta na wani ba kauye wanne yake challo kullum tana rikide mun kamar gareta na zamo ba ko da naga sauyi kawai sai na taso da maganar aure abin da kai ci wani gare ni take da niyyar yin bore ta maida ni kamar karamin yaro wanne yake goye har akwai wani abu da yake ranta wanda za ta koye ta kalli ido na ta tare ni da ita ba maganar aure tana jin kallo kamar yayanta magana ta kare daga jin zancen ta sai da naji juwa kamar kamun mayu na shafa karwala sai da nayi jinya har tsawon wata har biyu ba ta zo ba iyayenta ba su zo ba da kyan rayuwa yanzu na warke kawai fansa ita na saga ba amma ba zan komai ba sai da shawara ita ce riba iyayena dan uwa na har da ku masoya ku da ni da ku zan so kamar din nan mu dan zauna nan mu tattauna dan samun mafita dan samun mafita dan samun mafita Musa's Mix.